bakin ganguna matsatsa ku zauna can tafiya bara ai wa ai ta danira dangayyar na ayyata ka kayar tundu ba kuma zan mitar ka can yoyo ba na san ban zama abin sogun kowa kuma kowa ba zai zama mun mai ba bar mai dariya ya wasa batun dele ranku kansa ne bazan kina kallawa Farfesa bazana rainan faruwa Farfesa bazana tsufa zancewa Farfesa bazana kori masoyiwa Farfesa bazana gwasa na manyawa Farfesa bazana manta muguntawa Kuma kun san bana kiyafa muguntawa Allah kalikin mu shike rawaya Farfesa bazan ku kunta idan niwa Jahilci bazai zaman toriga Tafiyar hankali take saka san kaya Wani baitin da na yi kubar saro dani Mai neman ka wankare ne wa lalle Ko da an raka shi ba zai samu Ba zai samu Ko da an raka shi ba zai samu Sirrin daraja ku ce ajiyar Allah Taskar baya baya nanan Farfesa a kan kadar ko na jarauta Fata na na tsallake ba wayewa Tsantsar daraja mu je gumban zona Annabi dan Amina ga tagunkuwa Dukkan baya baya nanan aka darko Wani shinge da ba a yi masa zaugawa In bango da Zuljalalu ba mai zanyi Wanda ya jarraba ni babu idan kowa Wasu sun ce da ni ina wahalar banza ga basu tattaro sanin Allah nawa Kun ga duniya mutum wanda zan gaisar farko za na fara gaida mahaifana sannan gaisuwa gare kuma soyayya daga nan gaisuwa wa tarin makiyaya Kun san duniyar gaba da makiyawa Farfesan waka gida zani na zauna Mafarautun kurakurai ke maka kaini Sai kai gyara gyara tun ba kalla Haka bakin ganguna matsatsa ku zauna can tafiya bara ai wa ai ta danira Dangayyar na ayyata ka kayar tundu ba kuma zan mitar ka can yoyo Na san ban zama abin sogun kowa kuma kowa ba zai zama mun mai bar mai dariya ya wasa batun dele ranku kansa ne bazan kina kallawa Na ga waɗansu masu yi da rabani Na ga waɗansu masu haddasa rudani Faɗin ilimi yake sa saɓani Amma mabiya suke jin amfani Da na zo duniya na gane ana ƙarya Daga nan bil adam ya fansa mabin hauri Ga almajirin ku Farfesan waka Mai waƙar da bai wuce ɗan koyo Ni ba so nake yin fi ku iyawa ba ban cewa wanin ku na iya wakewa amma me ake faɗi harshen Hausa in ba san mutum akan aiki ne in kun bani faskaren bishiyar marke kwana sha biyar ba zan wuce wannan ba ku sani dan uwa ba zan yi da wasawa ku ɗargatar mafabilan Waka binda babu gumara zanci babu kan jahili ko babu kan wawa wata baiwa dake a harshen mai zance hikima mai tasarrufin tafiyar kiwa su kwakwalwa da hankali na tantance harshe makogwaro da laffa da fitarwa a taƙaicen da bai azautar saurare waka mai abinda wayo bai
ga tika san mutun na hudu masoya na wanda na fara gaisuwa a kafin farko malamai na da tarbiyar ku nake komai haske ilimi yake sa kai su ne ke da faka ba da tukunya ba ka shigo duniya ashe sun zambi gowa amma hamdalah ta tabbata gun sarki mu bayi da wanzuwa ba ta aura sirrin daraja ku ce ajiyar Allah taskar baya baya nanan daraja rufe sa akan kadar ko na daraja fata na na tsallake bawa yawa to lallai muna kadar ko na daraja fata za mu tsallake bawa yawa.